Sunana Alkasim Idris Ibrahim. Ina makaranta dan Taura Islamiyya. Ni da almajiri ne. To amma yanzu na samu sana'ari, ma'ana an bani aikin yi da zan yi ringa rufa kaina asiri, wanda zai kasance ina dogaro da kaina har wani ya jingina da ni shi ma in taimaka masa. Kuma wannan aiki ba wani aiki bane na shine na ba wa 'yan arewa sahu tiket ɗin da ake karɓa naira 100 da naira 30. Abin da ya ja hankali na jawo almajiran nan saboda taya gwamnatoci ƙoƙarin sama musu aikin yi don a kakkaɓe su daga mummunan al'amura. Kuma na fara da akalla mutum 27, kuma cikin ikon Allah kowanne mukan sa masa 10,000, 20,000, wanda a cikin wannan yana samun kusan kowane mutum ɗaya yana samun riba kamar naira 8,800 a cikin abin da ake ciki. Suna zuwa makarantarsu mu yi karatu da asuba, bayan mun tashi su je su sana'ar su ta wannan harkar POS, sannan idan an dawo su dawo a kuma zama na rana zuwa 11, a kuma tashi su bazama har zuwa karfe 3, sannan za su dawo makaranta a zauna a ci gaba da karatu har zuwa 5:30 zuwa 6. Ainihin a nan an tahi nan ma za su daɗa bazama harkar sana'arsu ta harkar POS, ainihin a ci gaba da neman abinci, sannan sai da daddare a dawo karatun dare. Fatana ina son na zama na dogara da kaina, na kaucewa matsaltsalu wanda ake magana na cewa matasa suna shaye-shaye, sata ne, fashi ne da sauransu dai abubuwan da ba su da kyau.